lalle mu buɗe ido mu sa ido akan wannan lockdown. Whoever come out without permission, she deserves to be punished. Kamar masu kayan abinci kaga su an ce an ba su dama su fita su yi sabgar su, ko da mun tare su sun yi complain akan haka, me ya kamata mu ce musu? Ku fara dubawa idan akwai naman kaji, ku tsame naman kajin, ku samu kyakkyawan kwano mai murfi, ku zuba kayan kajin a ciki, ku kawo mun ofis, sannan ku raka su gida. Lockdown zaman gida. Ga ruwan nan ba mai gida. To ki zuba mun mana. Ina za ki tsaya mana in karasa sha. Ɗauko mun rulan nan. Ikon Allah. Wai na kwanci ya faɗi. Ta. Ɗauko mun rediyon nan. In Allah ya yarda wannan lockdown din ba za mu ƙara maimaita shi ba. Wannan gaba cewa zai sai na kai shi bandaki ne mai wanka. Shar al'amari mai rabe-raben ƙwayukan idanu don taya zubin ƙwarewa kallo. Alkausar Movies Investment Limited tare da Ajifafa Mobitol suke gabatar da gawurtaccen shiri sabo mai taken Lockdown zaman gida. Yanzu kai baka san akwai lockdown a ƙasar nan bane? Ranka da ni na ga 30 daga da waje wallahi ban da 30 ba da 20 akwai 15 babu. Kar ka bata min lokaci ba ni naira 2000 wallahi 300 ne kawai nake ka ganta nan malam. A'a albarkacin tsufa ina baba wani baka ci ido yin ce Sakamakon zaman corona baro din nan shine aka shirya tallafi za a bawa mutane. Allah da kun ga an karɓi 500 ɗin ku, an karɓi 500 ɗin banza. 500 ne ta kan tallafin nan. Lockdown zaman gida. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 a cikin wannan afirkin idan kuka hada mutane wannan larura kun kan mutane. Bunƙasar saƙarsa mai burge idandunan makallata. An jere gida-gidan shirin da jarumai gwanaye yi kallo lafiya ras. Lockdown zaman gida. Na san Allah in dai ka bata abin nan ta ci Babu wanda ya sai hana ta je makwancin kawai. amma banza ne kai. Zaki ko giwa ce tafi? Wallahi ba zaki bane ba giwa ba. Ma kake wannan dan banzan gudun? Dole ne gudu. Da musa komi? Ba da mata bace. Miciji ne kai. Ba mai shafi maciji wallahi corona muka gani ido da ido. Wanda ya shirye shirin Abdullahi Ajifafa. Ai ba barawo ne. Barawo ne kai. You deserve to be punished. Yes. Haka ne. Finish. Gwada na aka yi fa ina da cutar corona na gudu fa. A Legas shi sa na gudu. Tsara labari haɗe da matsayin ba da umarnin shirin Ibrahim Bala. Lockdown zaman gida.